Assalamu alaikum yan uwa, barka ku da raka. Ai muna dauke da wani kasashen fim suna da Rukuni. Wannan fim ne yana da kyau, wanda bai kalle shi ba ya kamata ya biyo mu daga farko wannan bidiyon har zuwa karshe sai ya sarar da bayanai ta yadda zai sauke wannan fim ko kuma ya same shi zai kalle cikin sauki ba tare da ya samu kullun sirrin ba insha Allah. Kakin mu je da bayanan idan wani bai kun zan ka wannan shafin namu ka daure kai wannan subscribe da alama kararawa da zarar mun dole shirye-shirye mu zaka same su akan insha Allah. Wannan fim ne wanda zaka samu a cikin group namu na VIP kenan. Sanan kan ku ne wannan sababbin fina-finai ne wanda zaka samu a cikin group na VIP wanda zaka biyan kudin ka. Idan ka biya kudin ka ne zamu saka ka cikin wannan group namu kenan na VIP ta yadda zaka samu fina-finai ingantattu masu kyau da zarar mun dora fina-finan mu zaka same su akai insha Allah. Muna saka link namu na group mu na Telegram da na WhatsApp kenan. Ga wanda yake bukata a cikin shiga a cikin sai masu da magana sai su biya kudin su a sa su a cikin wannan group namu na VIP insha Allah. Kuma muna dora lambobin mu kenan wanda zaka iya tabo mu ta WhatsApp da yarda da zaka yi muna magana kenan sai mu karin bayani ta yadda zaka biya kudin ka. Ko ci kasa ke insha Allah, dan kai wani magana za mu ga ma yadda zaka bi sai ka biya da kudin ka sai ka shiga cikin wannan tsarin na VIP. Ciki ne zaka samu fina-finai daga kowane kamfani. Da ran fina-finai sun fito a ranar muke saka su a cikin group namu na VIP na India Hausa. Sanin ga kunne wa'annan fina-finai ne wanda zaka samu a cikin group kenan na VIP wanda ba zaka same su a YouTube ba. A cikin group ne kadai zaka samu su na VIP. Idan kana buƙatar shiga na wannan group zaka iya mana magana kenan ta yadda zaka biya kuɗin ka mu saka cikin wannan group na VIP insha Allah. Ga wanda yake buƙatar shiga kenan zai ɗauka lambar mu sai mana magana zai mu saka shi a cikin wannan group na VIP. A ciki ne zaka samu fina-finai duk wanda kake buƙata, duk fina-finan muka dora ba idan ka shiga ciki za ka same su a cikin group na VIP insha Allah. Wanda yake bukata kenan zai ido kallon ba mu sai wani magana ta WhatsApp ta yadda zaka biya kudin ka mu saka a ciki ko kuma ka shiga group na mu na WhatsApp ko na Telegram insha Allah. Mun gode sai mun ji ku insha Allah.